Ai baka sani ba. Ka san dan wan Jamali ne. A Hamara bai. Ina so na gaya maka. Mu ga Yalla bai matsa. Ai. Yalla bai. Officer, Sergeant Long. Haba Sergeant Long. Ya za ka yi haka? Ya za ka bi su? Wannan yaran ba su da hankali. You are not serious. Idan ka bi su, me ka san me zai faru? Barin gaya ma. Reni ne. Inda gwamna ne zo wucewa za su yi masa haka? Amma idan they are not serious, I am mad. To I am education people. Kai ka san wani abu? Ka dau lambar babur din ba su kudin yaran nan? Babur din su babu lamba. Ba ka dau lambar ba? Shikenan. Kana ji na? Makwaradiya ce ta ja mana wannan abun. Democracy. Ba makwaradiya ba kwadayi dai. Yawwa. Kwadayi ne kawai. Yawwa. Kwadayi ne. Abin da nake so in gaya mu. Yawwa. Yana da kyau mu tsaya mu samu sana'ar yi fa. Ba sai mun zo mun yi ritaya lokaci ya kure mana ba. Wannan magana taka lokacin ritayan ma ai ya zo. Saura sati daya. Amma kai ko me yasa baka gaya mun ba? Sajan Lawan na gaya ma kana kallo kuma albashin mu ya to a wannan watan fa za a ba mu albashin. Wannan gaskiya ne. To kuma na tsaya kuma aka wa abin nan. Jamalice. Ai baka sani ba. Ka san wannan waka ce lokacin da muka je passing out. Kaftin din Sani Kandi. Wanda kuka yi a wanda kuka Sani Kandi ya Jamali ce. Kuriyenge ya Jamali kuriyenge ya Jamali. Wallahi dai mutum dai ya kamata dai mutum ya aure. Gudun fanfalake. Saboda wannan yanayi a ce mutum ba shi da mata irin wannan yanayin da ake buju-bujun na a ce ba ka da mata akwai matsala wallahi. Kin sa muke gode ma Allah da Allah ya sa muke da mata. Kurma. Gudun fanfalaki. A ce me? Gudun fanfalaki. Oh, falaki da nasi. Ba falaki da kai ci da falaki da nasi ai kullum sai na karanta sallan asuba. Sallan azhar sai na karanta falaki da nasi. Kai ki da humi. Fanfalaki. Falaki da nasi yana maganin aljanu. Ba haka ba. Sauri zamu yi yau zamu gudu. Zamu take wasa. Gudu. To gudu wa biyo mu da zamu yi gudu. Zamu je kallon bal a take wasa a gaban mu. To inda muna so a take wasa a gaban mu dole mu yi gudu. Dole zamu yi gudu. Dole mu yi gudu. Buga mu je direba. Allah ya so. A gaba za mu je yau. A ƙarya ne. Hawa mutumina. A ƙarya ne wallahi. Ba shi yiwuwa. Ina da keke fa. Na banza me za ta yi mana? To Allah kuma sauri yayi mu keke ba ka sai ka ce muke sauri kuma ba ka zo kuma kafan mu ba ta fi keken ka sauri ba. Mu shafa da kafa. Ƙwarai kuwa. Sai in koma gida in yi zamana. Waye zai baka abinci in ka koma? Kuma haka ne mu je. Kada ko sisi. Na da kama bamban yaro ne shi dan gaye ne. Ya mu je direba. Ko babbar harka ce. Ya mu je direba. Dan kurma kenan. Ka ta banza. Na da kama. Bacci na da wulakanci. Sai da na ce miki kuma kar ki kulle kofar nan. Sai da na ce kar ki kulle ba da zan yi ba zan dawo. Amma da wulakanci kin kulle kofa. Wani ake so in kwana? Wani bacci ya kai kace baccin mutuwa.